Ubangiji ya gafarta mana. Kamar yadda kuka sani, kowace shekara dama a ƙarshen abin nan mukan godewa waɗanda suka taimaka aka gudanar da wannan harakata ta da'awiyya. Bayan mun godewa Allah subhanahu wataala wanda shine ya bamu iko, ya bamu lafiya, ya ja numfashin mu har ya kawo wannan lokaci har muka gabatar da wannan aikin alkhairi, aikin addini na sau har kwanaki 26 ko 27. Sa'annan kuma muna salati ga fiyayyen halitta wanda muna istinbati da hasken da ya zo mana da shi wajen Allah subhanahu wataala. Sa'annan kuma muna ƙara masa salati, muna godiya. Sa'annan bayan haka muna godewa duk waɗanda sayayyu akan wannan al'amari na tafsiri wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka. Wa ala rasihim akwai wato chairman dinmu Mustafa Ibrahim Bulu da kuma Muhammad Sanda wanda chief abin former accountant general na Borno State. Sa'annan kuma akwai engineer MK wanda yake can Kaduna da kuma akwai ƴan uwa kaman wato Adamu Abadam na abin nan general manager na BRTV da kuma wato sayayyu dai wanda kullum muke tare su din kaman abokane ne na wannan harakan wato harakan tafsiri da kuma dukkan karatutuka wanda muke gabatarwa kaman irin su wato daga cikin abokai da kuma almajirai kaman irin su Sheikh Ahmad Mahmud Talba da irin su Sheikh Muhammad Danjuma da su Sheikh Khalid da Sheikh Mujahid da wato Sheikh Muhammad Abubakar Talha wanda yake ja mana baki da kuma Malam Hassan wanda duk wayannan ne wato almajirai ne da kuma abokai wanda kullum muke wannan harakan tare. Muna godewa kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai kuma waɗanda ta bangaren wato a samu a gudanar da wannan abin kamar yadda ya kamata. Sa'annan kuma a debi wannan abin a wasar da shi ta kofofin social media da kuma irin television da sauransu kamar irin su Sheikh Umar Kachalla da kuma waɗanda suke taimakawa har ta aljihunsu bai huta ba kaman Alhaji Usman Dimari da su Malam Suleiman Kajima da sauransu dai waɗanda kuma ƴan kyamara namu wanda suke zuwa su ɗauki wannan abin su yada shi kullum wanda muke tare a nan. Sa'annan kuma akwai abokanai har yanzu wanda duk da ba kullun suke zuwa ba amma kullun zukatan su na tare da mu kamar irin su Ibrahim Uba da irin su Malam Bakura Gwaniri da irin su abinan maluman mu dai wanda muke tare da su kullun zuciyan su dai suna nan in ba su yi waya yau ba gobe su yi GB su yi gata su yi suna talaluban suna tambayan abubuwan da yake tafe. Sa'annan kuma akwai almajirai da yawa wanda anan muke tare da su kullun tun da aka fara wannan tafsiri ba a daina zuwa ba. Sa'annan kuma ba a kosa ba kullun muna tare ana tafsiri nan tun daga farko har zuwa yau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ya sanya wannan abin a cikin mizanin kowa mizanu hasanatihi yauma la zilla illa zilluhu. Sa'annan kuma waɗanda suke sauraron mu a kusa da nesa wanda suke zuwa nan cikin masallaci ko kuma suke sauraron mu akan net duk muna roƙon Allah Allah ya biya wa kowa bukatunsu. Muna roƙon Allah kamar yadda ya tara mu a wannan aikin alkhairi muna roƙon Allah ya tara mu a jannatul firdausi yauma la zilla illa zilluhu. Sa'annan kuma dukkan malumman mu wanda muke tuntuban su a lokacin da muke tafsiri idan wani abu ya shiga cikin lungu muke tuntuban su kaman Sheikh Gwani Gabcha da irin su Sheikh Muhammad Mustafa Al-Barnawi da irin su Dr. Muhammad Alhaji Abubakar wayannan kullun
muna damun su muna tuntuban su duk abin da muka ga lalle kafin mu zo mu fada hakan ne ko ba haka ba muna tuntuban su kafin mu kana mu zo mu zo na mu fadi wannan abin musamman masu wayannan maluma guda uku da na ambata Allah ya saka musu da alkhairi Allah ubangije kiyaye su ya ba su lafiya ya ba su kariya ya daukaka su ya ba su wato tsawon rai mu amfana da su su amfana da mu Allah ubangije gafarta mana kamar yadda ya nuna mana bana muka yi azumi Allah ubangiji muna roƙonsa ya kai ranmu da lafiyar mu muna masu imani da shi muna masu jajircewa akan addinin sa har ya kai mu ga kuma abin badi insha Allah ta'ala azo ha na'am azo a sake wannan tafsiri an kuma ba mu kai ba lokaci yayi to Allah ya sa mu cika da imani dama wannan kam sunnan Allah ne akwai shi wanda babu garanti ba mamaki kamar yadda yau mu muka yi anan kan wannan kujera ba mamaki badi insha Allah ta'ala ba mamaki wani zai zo yi mu kuwa ba ma raye in kuwa muna raye to wallahi alhamdulillah minna in ba ma raye Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani wato abun farin ciki ne wanda Allah madaukakin sarki ba kowa zai ba wa irin wannan abin ba a zo a samu wato mutane matasa su ba da hadin kai a zo a zauna a gabatar da irin wannan aikin Allah har daga farkon Ramadan har zuwa ga rana ta abin 27 ba kowa zai samu wannan alkhairin ba muna godiya ga Allah subhanahu wataala har ila yau ina jawo hankulan mu kada a manta wajen dukufa wajen addu'a aiwa kasar mu addu'a aiwa shugabannin mu addu'a mu tuna da juna a cikin addu'a mu na alkhairi Allah ubangije ba mu zaman lafiya Allah ya kawo kasar mu Borno zaman lafiya kamar yadda da muke muna zaune wato muna addinin mu a cikin wannan garin namu garin alqur'ani muna roƙon Allah subhanahu wataala waɗannan da aka kokore su daga musugunan su muna roƙon Allah ya Allah ka bada iko ka bada tsarari ka kori wayannan mabarnata wayannan mutane su samu su koma sassan su suna noman su suna neman arzikin su ya Allah muna roƙon ka kuma ka gafartawa duk wadanda suka jikata a cikin wannan fituntuno har suka rarrasu sa'annan wasu ma suka rasa musuguna da wane ne Allah madaukakin sarki kai ka san koma wane ne wanda ya jikata a cikin wannan fituna ya Allah muna roƙon ka ka saka musu da alkhairi sa'annan ka wato ka maye musu gurbin da abinda yafi alkhairi insha Allah ta'ala da wannan nake cewa Allah subhanahu wataala ya sake sada mu da alkhairin sa muna musulmai muna imani da shi muna imani da manzon sa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam fa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullah